Saseen, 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 Saseen. Sasu, ka san me yasa na kirawo ka nan? Sai kin faɗa Hajiya. Ina so ka san irin takun da za ka yi. Domin jiya Nurse ta zo ta same ni da wata magana. Wani abu ta ce a kaina? Ta ce min ta je ta same ka kana ƙoƙarin shaƙe wuyan Alhaji. Ta kuma tabbatar min kashe shi kake sanyi. Don't mind her. Tun da na zo gidan nan na fuskanci wannan tattare da ita. Ta nemi wani irin gane-gane haka. Ni ma na kula da haka. Shi yasa ma na ce ka zo mu yi magana. Ina ganin ni na tsara yadda zai fi sauƙi. Na san ita ta kashe Alhaji da kanta. Ba wai ni ba koki. Ai ba na jin ka. Domin na san kwakwalwarka tana ja. Ba ni na sha jarumi na. A shirin da na yi nake gani. Na tsara yadda Nurse za ta kashe Alhaji da hannunta ba tare da ta sani ba. Shi ne abin da nake nufi. What? Ka san abin da kake faɗa kuwa? Wallahi ka kiyaye kanka. Domin wannan Nurse ɗin yadda take jin Alhaji kamar ubanta. Ɗazu na ga ta kawo alluran da take Alhaji wanda take masa. Ta sa su a cikin drawer. So shi ne abin ya flashing mind ina cewa wannan ita ce dama da nake gani za mu yi amfani da ita. Ba tare da ta sani ba? Ta yaya kenan? Kin gani? Tun da abin ya zama na dole mu kawar da shi ba yadda za a yi. Sai mu ɗauki allurar ita guda ɗaya. Zan ɗauka a ciki. Sai a sa mata guba. Sai a batta. Kin ga idan ta mishi ai ita ce ta kashe shi da hannunta. Kuma na tabbatar za ta mishi. Ya kika gani? Ba na jin ka na wajena. Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin G2000 Collection su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi, waɗanda suke Hausawa a cikin ƙwaryar birnin Kanan Dabo. Sabitu ga abincinka. Kai, ina godiya Oto. Allah sarki Oto. Kai kuma uban gadi ko? Yawa, da Allah ina ke ga Saseen kwa. Yanzu nan na baro shi yana dawo da Alhaji Falo. Kai Allah sarki, wato mutanen nan fa suna kula da Alhaji sosai, musamman ma shi Saseen da Nurse. Ai wallahi sun fi Hajiya ma. Gashi dai a matsayin matarsa take, amma ko da yaushe sai dai ka ganta tana kallo ko kuma danne-dannen wayarta. Ai wallahi dama likitan ya aura saboda ita ce take kula da shi kamar jininsa. To, Sabitu ka ji masifafiyan nan ko? Bari in yi sauri na je na amsa kirar ta so ta sauke min kwandon ara da aka. Kai, Allah sarki. Wato ta Hajiya kenan. Assalamu alaikum.
Hajiya. Awai kina nufin taki ce? To na shigo falo na gaba kuwa sai Alhaji Azumi na ga jaka kuma ban gane ko ta me shi ne nake dubawa. Jakata ce na zo na aje na dan fita zan yi abu. Okay, to yayi kyau. Saseen manomi cikin gonarsa. Kasuwancin sana'o'in gwari na kayan masarufin yau da gobe a ƙasashen Hausa. Maƙeri da sana'ar ƙerarsa. Sana'ar fawa a bar alfaharin mahauta. Fulani da kasuwancin nono kuka yi ƙaurin suna. Sana'o'in mata cikin rukunin kasuwancin Hausawa. Dukkansu sun yi gamayya cikin zaure ɗaya da morewar kayayyakin ɗinkunan zamani a G2000 Collection da ke ƙwaryar birnin Kanan Dabon, Nigeria. Ma'aikatanmu na bisa aiki babu dare babu rana. Muna da samfuran ɗinkunan zamani na maza da na mata kamar haka: skirt, blouse, kaftan, buba, gowns, normal bubu, bridal gown, aro, and buba da sauransu. A G2000 Collection babu ɓata lokaci, mun tanadar muku da kwamfutocin zamani domin booking don kaucewa halin mantuwa. G2000 Collection, farin cikinku shi ne namu. Ina fatan mahaifiyarki ta gaya miki komai ko? Ta sanar da ni komai. So Lukman, how are you? Amma yanzu ina muka nufa ki? B21, Palali Guest Inn. You look sweet. I want my happy husband back. I need my husband. Ɗan mutum mai juyayi ta sauya halin ɗaukar ɗabi'ar wata rayuwa. Taimaka min dan Allah. An da kikanin shirin yana zuwar muku da lakabin sunan jarumin kamar haka. Lukman Series mai dogon zango. Ya kamata ka canza sana'a. I am trying my best. Amma ƙarfina yana neman ya gaza. Idan kin gaji da ɗaukan ɗawainiya ta ki fito sarari kawai ki gaya mu. Rijiya gaba dubu, cikinta akwai duhu game da banjo. Ashe akwai wani abu ke na Aisha. Matan gidan ba ta nan. Mu je. Bincike ya tsananta cikin siffar baƙaƙen kaya. Lukman Series mai dogon zango. Duka hakan tana faruwa a tsakiyar gidan shirin fim ɗin Lukman Series mai dogon zango. Ko da yaushe burina shine a samu nasara ba a gaza ba. Kira mun mana. Alhaji, wai menene amfanin dukiyar da ba za ta biya maka bukata ba? Menene amfanin sanin manyan mutanen da kai? Ya cikin mama ina ta jira ka fito. Wallahi Lukman ban taɓa tunanin za ka aikata wani al'amarin ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke faruwa ka faɗa mun? That's what you keep saying. Ban ga da abin da iyayena suka rage ni da shi ba. Saboda haka umarninsa zan buko naka. Mashirin shirin shiryawa shirin fim ɗin Lukman, Prince Bash Ali. Ba da umarni na musamman Suleiman Bello Ezi. Babu wata sauran soyayya tsakanina da azzalumi wanda bai jin tsoron Allah. Kamar yadda ka raba ta da duniyar nan, haka kai ma sai na raba ka da duniyar nan. Lukman Series mai dogon zango. Saseen.
bari in je in yi sallah. Kin fito kenan? Na dawo. Bari in tashi ma in je ina alwala din sallah. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yar Sokoto. A'a, ke. Yar Sokoto, ka gurin zama can a kusa da ni zaki zauna kuma yau? Abin da ake Yar Sokoto girmama yake. Kayan ga da ki bani hajiya ki ƙara bani wasu. Saboda ɗazu da ni hita mai gadi hajiya sai kallo na ya kai. Har wallahi kai hajiya ya aje buta sai kallo na ya kai ya ga diri iya diri. To Yar Sokoto, kwantar da hankalinki. Ai yanzu duk kayan da zan fitar ke zan baiwa. Ki je ki ta sheka wa saurayinki kwalliya Yar Sokoto. Yawwa hajiya. To wai hajiya. Shi wanga bawon Allah nan na gane shi tsaye. Amma can gashi nan na daka maka kayan wanki. Ke? Kul Yar Sokoto mijin nawa ne kaman an naɗe shi da kayan wanki? Biki san kaddara ba to shi kaddararsa ce ta zo a haka. Nan lokacin yana da lafiya ne can kuma ba shi da lafiya. To ai hajiya mu garin mu in kiga irin wangana na ɗaya. Irin waɗanga hajiya garin mu bara so kai. Wallahi hajiya bara so kai shi ma alhaji da ke gaishe yana bara shi. To Yar Sokoto shi ai kaddararsa ce ta zo. Hajiya amma kaddara alhaji bata yi kyawu ba. To kin ga tashi je ki koma ki cika mu da su. Amma ni hajiya alhaji na shan wuya. To ya za a yi Allah ya yi masa. Da raba mu da kaddara ku. Zane bojo gari mai girma, gabe bu sarautar mata. Wai, Ni ne da Allah. yalla bai. Kai ka fiye wasa. Yalla bai. Sode da dawa. Yawa sannu. Allah yake da yi. Ba wanda ya zo ne mana? Babu, amma likita ta zo. Amma ta tafi ta ce an jima za ta dawo za ta biya alhaji magani. Okay. Yawwa Saseen. Dama ɗazu likita ta tambaye ni kai. Na ce mata hajiya ta aike ka shine ta ban sako ta ce in faɗa maka. Ita ce miki. Cewa ta dan Allah in ka zo ka je ka fito da Alhaji Falo. Okay. Ba matsala. Na gaida hajiya rakiya oto. Sabitu. Hajiya ta ce ka wanke mata mota gobe da safe za ta fita unguwa. Ka ci wani abu a gwan hajiya nan. Shi mijinki ba ya da lafiya amma bala'in tsinan yawo a gunda. Sabitu ka rufawa kanka asiri ka kiyaye mugun abu. Ina ruwanka? To ka je kai ka sani ni babu ruwana. Kai, da rage hana irin da yanke ba tsumulmulo ba. Ba kadan doniya ba da. Kai, haka ya ke jan samari.
Alaikum salam. Ah, ina gajiya. Rakiya ta ce kin ce a zuwa fita da Alhaji. Kuma lokacin gajiya ta aike shine yanzu nazo na fita da shi. Zan fita da shi. Shine yanzu nazo zan fita da shi. Wallahi dama ba nisa ne ba. Na ga kwance da yake ya gaji shi sa na ce mata da Allah idan ka zo ka fitar da shi falo. Ko a fitar da shi gadin yanzu. Ya za ka ma na makara a lokacin da ya kamata an ba shi magani da abinci abinda za a yi ka koma min da shi. An ba shi magani da abinci. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai, subhanallahi. Tashi ɗaya ta riga ta fashi. Barke ina aje istira a jaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe ban taho da ita ba. Yanzu ga lokaci in ce zan je in ɗauko kuma lokaci ya ƙure. Ko da masa guda ɗaya na in yi so daga baya sai in je in ɗauko ɗaya. Saseen. Mangal. Ɗaukanta ake daidai da yadda ta zo kuma a yi haƙuri in ba ka da haƙuri in ba ka yi haƙuri ba kana cikin riba. Mangal. Wannan ai ba wai mutuwa wani ta kafe kisa ne ina tunanin kuma ɗan adawa ne. Kai wannan yaran ba. Mangal. Ba wanda zai kalle ka bai san gidan da kake ba ya kalle ka ya kalli wannan kan naka ya ce ma dan musulmi ne kai. Kullum abin da nake gaya tarbiyyar nan da ake magana daga gida take fara. Dole wa mi wa do gri. Ai akwai parking space da service. Tana yiwuwa ita tana son su shi ji ba san ta. Ranka daɗe. Da Allah ina so a bani dama, ina so za mu yi zama da. Ba inda za ku je. Ba inda za ku je. Labari yana yin haka. Bai tafiya daidai. Ta Rasulu. Ki kalle mun wannan abun. Wallahi. Mangal. Hello?
dan Allah ka tausaya mu. Ba wai biki kai bane. Zuciyata ta riga ta yi nisa da soyayyar kawai. Wato Jummai. Hausa Production bounce back with the movie title Jummai. Sunana Jummai. They are two identical, where fall in love with each other as a result of family saga. Ya yi zurfi a cikin zuciyata. Ta yadda ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Shege ka fasa. Idan har ina makarantar nan sai na hana ta shan ruwa. Saboda tana da yawan jin kai da. A shirye nake da na raba dukiya ta biyu. Me ya faru da mahaifiyata? Matukar zan samu Jummai. Ba ka da wani tabo a zuciyarka. Mace ce kyakkyawa. Idan ba na Jummai ba. Amma zuya ki Jummai. When the clock is loud, surely the light will be followed. Ko ki ba mu number wayan wani daga cikin family ɗinku? Jummai. Gaskiya haƙurinki yayi yawa. Shin wai dama ta taɓa furta kalaman cewa sai ta ga ƙarshen ta? Tabbas ta faɗa. Bana iPhone sai wadda kika fita kafin don za a sayo miki. Ki daina kuka zuya ki Jummai. Jummai. A film produced by Sadiq Ahmad. Ki rike ta amana. Ai wallahi ka ji kunya. Duk irin tsaron da nake bata da kulawar da nake. Kuma ka kira wayar baka same ta ba idan. Ki haƙuri kaka. In Allah yadda za a ganta nan ba da jimawa ba insha Allah. Yanzu ma haka tana can hotel ita da samarinta suna hutawa. Anya kuwa baki fara shaye-shaye ba? La lillahi wa inna ilaihi raji'un. Directed by the young combatant director Suleiman Bello. Hajja kana rage. Gaba da Allah. Ai muna nan ba dare ba rana. Muna ta faman sauka Qur'ani. It will be available on YouTube platform channel 3A Hausatv. Don't forget to subscribe the channel. Shin ya kika ji lokacin da kika samu labarin cewa wanda ke so ya yi kisan kai? Wallahi na san Nasir ba zai taba iya yin kisan kai ba. Wallahi Allah sharra akai masa. Babu yanda za a yi ya Nasir ya aikata kisan kai. Babu wanda ya masa sharri. In sharrin ne, sharrin sai izo ya same shi a cikin dakinsa. Shi ne fa kai kansa hukuma. Ya ce ya yi kisan kai shi ya kashe ta da kansa a gaban 'yan sanda. Wallahi asiri aka yi masa. Wata tafiya. Zan iya saye soyayyarki daga naira 1 zuwa naira miliyan 10. Kai baka isa ka sai soyayya ta ba. Nawa ne albashin nasa? Malamin makaranta ne fa. Me ya ci? Me ya kawo miki? Sannan kuma ya dinka miki da me? A haka nake son shi. Ko da baya da naira 5 zan iya rayuwa da shi. Saboda shi jarumin maza ne. Akan maganar yarinyar nan da aka zo aka same ka da miliyoyin kuɗi ana nema ka barta don shashanci da rashin hankali kana wani nuku-nuku wai kai ba za ka yadda ba. Girman abin da aka zo min da shi bai kai matsayin rubon alƙawari. Wa yake yin magariba jaki a yanzu? Amma ka shiga kalubalen da ya fi wannan a baya kuma ka yi haƙuri. Saboda haka haƙurin shi ya kamata ka ci gaba da yi ka bar wa Allah komai ka yi addu'a. Tunda abin ya faru zaki iya tuna wani mutum wanda suka yi sa'insa da shi. Akwai wanda ya ce ya bar masa ne idan ba haka ba komai zai iya faruwa da shi. Wata tafiya. Wallahi auren talaka tankar sa katin waya ne. Wata rana a isa miki 50, wata rana a isa miki 100, ke wata rana ma ba ko sisi sai da gidan ka flash. Ka sani wannan magana da kake furtawa ita ce flash. Kai! Ya isa. Ina ta nuna maka gaskiya kana lintsa idanunka. Bari ga maka. Wallahi wannan kusan shine karo na karshe da zan ba ku shawara. Idan ko ba haka ba wallahi duk abin da ya same ka wata tafiya. Kuna yi yunkuri zan furta sai in ji na zama mai rauni. Wai yaushe za na je in huta na daina damuwa mai tsanani. Ni fa so yanayi min wauta ya hana ni samun sauki. Saseen.
bin kafa